Kaddara, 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 Kaddara. Kaddara, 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 Kaddara. Da gaske ne iyayena sun samu lokacin da zan kawo wanda nake so domin su mana aure da shi, amma ba ta sigar da na gaya maka ba. Allah ya jarabce mu da son juna, gashi kuma bai da kuɗin da zai aure ni. Kwatsam sai Allah ya kawo mana kai. Iyayena sun umarce ni da ya fito domin aure na. Shi yasa kawai muka yanke wannan hukuncin domin samun wanda za mu samu kuɗi a wajen shi. Sai kuma Ubangiji ya kawo min abin da sauƙi. Hakan ya tabbatar min da cewa Ubangiji ma yana son tarayyata da shi, saboda kai da ya haɗa ni da shi kana da tausayi, sannan kuma ga ka da kyauta a ɗan kwanakin da muka yi da kai, gashi kuma ka ba mu duk abin da muke nema. Mun gode sosai, muna maka addu'a kai ma Allah ya ɗaka da matarka. Tun daga nesa nake jira sa maka hannu. Na ga baka saya ba, shi yasa na ci bari na shiga gaban motar ka. Saboda na san kana tunanin abin da ka bari a baya. Me kake jira? Mu je mana. Yau kwana 10 kenan nake so na haɗu da kai, amma Aisha ta toshe duk wata kafa da zan yi maka. Ina so in gaya maka cewa soyayyar da Aisha take maka ba gaskiya ba ce, kawai tana neman wani abu ne a wurin. Wallahi da abin da nake so na gaya maka kuma nake shirin gaya maka gaskiya ce. Kar ka yi tunanin saboda na ce maka Aisha ƙawata ce, kaga kamar halin mu ɗaya. Domin da na haɗu da kai tun farko da na faɗa maka gaskiya. Sai an jima. Ban gane ba, me kake nufi? Ina da zan shiga gida. Idan dai maganar da na gaya maka ne ya ɓata maka rai, ka yi haƙuri. Na biyo ka nan ne musamman saboda na faɗa maka gaskiya. Duk da dai ta samu abin da take so yanzu, ta faɗa maka. Amma ka yi haƙuri ka maida ni gida. Sannan a shirye nake da kasance tare da kai na har abada. Na yi mamakin shigar ta motata. Ashe wai dama ta tsaya ne da gangan kawai ta tsaya min akan hanya. Sai da na zo kawai sai na ga ta buɗe ta shiga. Wai ashe so take za ta faɗa min wata magana. Wace magana? Wai san da Aisha take min dama ba na gaskiya bane. To ai duk laifinka ne. Sai da na ce ka je da ni ka ki zuwa da ni da ka je da ni da duk haka bata faru ba. Umar, ba za ka gane ba. Kaddara ta ce haka. Ko da ma na je da kai, abinda Allah ya riga ya rubuta zai faru, dole sai ya faru. To kai me kake nufi yanzu? Ina gode mawa Allah da abun ya tsaya a haka. Kai idan kana so ka samu sassauci akan matan wannan zamanin, to ka ɗauka duk abin da suka yi za su yi fiye da haka. Sai kaga abin da ta yi
ba za ka jima ba ka yafe mata. Ita ma kana nufin ka yafe mata kenan? Ba iya yafe mata kawai ne ba, sai da na ba su 50,000 na sai su hidimar biki da ita. Yanzu kuma ita Maryam fa? Maryam yau ina dan jin ciwon rabuwa da Aisha da nayi. To ba zan iya zuwa gidansu ba, amma Allah ya da gobe zan je in same ta domin tana da buƙatar taimako. Kaddara ce ta sa na kamu da su a zuciya. Umar ya so ya zo ya ganki. Domin ya ce yana so zai miki wasu 'yan tambayoyi saboda ke ma kada ki cuce ni. Allah ya sarki. To me ya hana shi zuwa? Amma baka ce mai ni ba soyayya muke ba? Na gaya mai, amma wai bai yadda ba. Wai ba wani abu da yake tsakanin mace da namiji, wai sai soyayya. Malam Ibrahim kenan. Ai ya faɗa gaskiya ta wannan fannin. Saboda idan kaga haka, akwai soyayya a tsakani. Saboda babu yanda za a yi ne, sai dai a haƙura a ci gaba da ƙawanci. Ban fa gane ba. Wasu fa na maka ba wani yare ba. Yau kwanan mu 8 kenan muna tare. Ya kamata ka fahimci cewa damar soyayya da kai ne bani da ita. Da ina da daman auren ka, da na aure ka, sai dai idan kai ne ka ce baka so na. Wace irin matsala ce ta hana ki daman yin soyayya da ni? Na san tausayin ka bar zai bari ka ce baka so na ba. Sai da kuma matsalan daga ni ne. Ba zan iya soyayya da kai ba. Saboda ko na yi ma, daga baya za ka ɗauke ni mayaudariya fiye da Aisha. Kaddara. Ban fa gane ba. Yanzu dai mun bar magana baka tambaye ni ina Aisha ba. Wallahi ina ganin dai matsalar kamar daga gida ce, domin yayanta yana dawowa nan wurin ta ban na tsaye kawai ta wuce. Kana nufin aure za ta ai mata kenan? Ai da aure da za a mata da na yi asara, domin ta iya hira. Kaga idan na aure ta ba za ka sake gani na anan ba. Ni ma sai in bi ka aida ne. Mene? Firan mana. Fira da matata sai in bar wani kato kawai tafi gidana yana fira da matata. Ka fara shan shulushu ne? Fira ne fa kawai, menene to? Yes. Sanda. Ibrahim, ana inviting ɗinka a station. Lafiya me ya faru? Kuma mu sani ba. Za mu je can za su. RSC. Okay, sir. Kaddara. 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 Dama ka san mata aure ce kuma ka neme ta? Allah labai ni ba sani ba. Sanda ake sa. Yawa ofisa. Ina ita Maryam. Tana can bayan kanta tare da mijinta. Ku je ki shigo da ita. Okay, sir. To masu sauraron mu. Ga dai Malam Ibrahim ya sha duka. Ga kuma abokin shi Umar a zaune a kusa da shi. Sannan kuma ga Maryam tana gab da shigowa inda Malam Ibrahim yake. So, masu sauraron mu da kallon mu ga Malam Umar abokin Malam Ibrahim a kusa da ku. A daidai wannan gaba idan kai ne abokin Malam Ibrahim ya za ka yi, sannan kai ne Malam Ibrahim ya za ka yi. Idan ke ce Maryam wanda take gab da shigowa
gurin Malam Ibrahim idan kika zo da wani ido za ki kalle shi. Ai mijinta fahimci ba neman ta nake ba. Shi ne matsala. So kada a manta ga nambobin wayarmu na a jikin TV kowa zai iya kira ya tambaya ko kuma ya ba mu shawarwari akan daidai wannan gaba. Aikon Allah. To ga wannan waya zo. Hello. Hello. Da wa muke magana kuma daga ina kake kiran mu? Kuna magana da Malam Hamisu daga Malali. So Malam Hamisu da fatan dai kana kasancewa da mu a wannan shiri kwana 3 da suka wuce. Ai tun kafin ku fara nake tare da ku nake jira. To Malam Hamisu da fatan dai kana jin daɗin wannan shiri. Tare da kanwata muke saurara kullum sai ta mai kuka ita ma sunanta Aisha. Ikon Allah. Allah sarki Malama Aisha. To ai hakan ba yana nufin cewa kowace Aisha halinta kenan ba ko kuma a ce kowace Aisha kan zai faru da ita. Kaddara ta ce haka sannan kuma shi ma Malam Ibrahim din kaddara shi ce haka. So ki kwatar da hankalin shi ki dauka kawai wannan kaddara ce ta zo mai ita ma kuma kaddara ce ta zo mata. Kawai tunda Malam Ibrahim ya riga ya riga mu gidan gaskiya sai mi mai addu'a Allah ya sa ya huta kuma Allah ya gafarta mai. So Malam Hamisu idan kai ne Malam Ibrahim ko kai ne Malam Umar ya za ka yi? Gaskiya idan ni ne tana shigowa zan wata da duka. Allah kenan. To kaji ka san kowa da irin yanayin zuciyar shi. Wani da kame abu zai saurin yafewa wani kuma sai ya dau lokaci wani kuma zai kwallace ka. So shi wannan kaji sai ya ce kawai zai hauta da naushi. Ba sani ba ku kai ma idan kai ne zaka hauta da naushi. Hakan abin yake ba tabbas dai. Ba tabbas dai. Malam. To shikenan ma sauraron mu. Ga kun ji Malam Hamisu ya ce shi ma wai idan shi ne zai hauta da naushi. To ku ci gaba da bibiyar mu. Ga wani ya sake zuwa. Hello. Da muke magana sannan daga ina kake kiran mu? Sunana Jamilu da Kahim Malam Bello. To Malam Jamilu fatan kana tare da mu a cikin wannan shiri mai suna littafin Malam Ibrahim. Sosai ma kuwa ai idan ban da lokaci ina sa wayata a recording domin na samu na saurara. Ikon Allah, ka ji wani wa'iri na ne, ka sani lokacin da nake makaranta sai ina kan sa wayata idan ina jin bacci. Idan lecturer ya gama lecturer kawai na koma wasu sai in zauna in ta saurara ina kallon shi. Amma da ke na san ba ka ji kai ba. To Malam Ibrahim, mun gode da wannan saurara da kake yi na littafin Malam Ibrahim da har kuma kake sawa a recording. Wannan shine. To Malam Ibrahim, idan kai ne a daidai wannan gaba ya zaka yi. Idan ni ne gaskiya zan kai ƙara kotu ne domin ta tozarta ni ta ci zarafina. Sannan ina da tambaya ga Malam Umar. Malam Umar yana tare da kai. Malam Umar lokacin da abin ya faru kai ma an kulle ka ne koko sun barka ka koma gida? A'a, lokacin da abin ya faru ba a kulle ni ba. Sakamakon Sajan Halima ta shigo cikin kes din ta yi ruwa ta tsaki, shi yasa ni ba a kulle da ba. Hakan ne ma ya bani damar har na je na kira lauya ya shigo cikin al'amarin har al'amarin ya kai ƙarshe. Kaji masu ƙwayagen nan mutu. A ga idan yin muni wannan abin da faru da mu da mun san kowa ba ai ya mu rubi a cikin sel. To masu sauraron mu da masu kallon mu a nan yau ne muka kawo muku ƙarshen shirin littafin Malam Ibrahim shafi na 1 wa'inda ba su samu damar sauraron mu ba. Ku tara ranar Juma'a a daidai wannan lokaci domin sauraron maimaicin shirin. Mu kasance tare da ku gobe in Allah ya kai mu. Kai haƙuri Ibrahim. Wallahi kulle ne a ɗaki yayi kuma ya anshe wayata. Har sai da 'yan sanda suka zo. Ban so hakan ta faru da kai ba. Tausayinka ce ta sa hakan ta faru. Amma kai haƙuri. Bayanan saboda tausayin nawa kin sani a matsala. Kunga, ku haƙuri don Allah. Zuciyata ce ta kasa samun natsuwa. Shi yasa na ki tsaya in saurare ta. Amma yanzu na riga na gane gaskiya, shi yasa na zo ne belinka. Sannan na roƙe ka don Allah ka haƙuri. Ba da dama mun aiki ne idan an samu sabani mu shiga musasu. Tunda Allah ya sa an gane da gaskiya take ba da ma beli kuma kinta. Sai ake gaba. Na gode Allah ba. Ranke dade. Allah ya saka miki da alheri. Allah ya sa ki gama da iyayenki lafiya. Ba damu, aikin mu ne haka. Kai hakuri dai nazo ina sauri ban ma tsaya na tambaye ka ya jikinka ba. Duk da ma dai baka da kirki, kai kika zo gida kai mun godiya.
Wallahi jiya kaina yana dan sara min ne to kuma Umar sai ya kira ni awa ya ce min maman shi ba ta da lafiya. To kuma kin ga mu bi ne a shago ba hali a ce zan bar shago ba kowa. To Malam Umar Allah ya sa dai kana mai fada kai sake fada wata tarkon. Ai abokin nawa ne jejin magana. Ai ina mai fada amma yanayin abubuwan sai a hankali amma yanzu ai ya dau darasi. To gaskiya ne da yanzu yaushe zaka zo? Duk da dai yau dai na ga yamma ta yi amma insha Allahu gobe zan zo. To ba kuma Allah ya kai mu. Amin. Bari in sa miki ko? Abokina Allah na kamar ciniki ya fada fa wannan 'yan sandan alfa an tara ci. Kai da Allah dan tana zuwa sai ya shagon mu kawai shikenan sai ka ce tana ci roko me? To ai yadda take magana nan ba dai gobe za ku haɗu ba ai kana zuwa kuna haɗuwa tana ma ta yi kawai ka fada. Bari mu gani. Wallahi ni duk cikin 'yan matan da kake da su wallahi tallahi duk cikin 'yan matan da kake wannan gajan na rantsa da Allah ni wannan ta kwanta mun a rai. Wallahi tallahi ka dai tunani ka gani wannan fa standard baby ce ai na rantse da Allah. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Waye? Ibrahim ne. Shigo. Malam Ibrahim. Yau kai ne a gidana? Bismillah ga guri zauna. Gaskiya dai yau gidana yana da babban bako. So yanzu dai kana ji tunda ka zo gidana yau. Me kake so ka ci ko ka sha duk abin da kake sha'awar ci ka faɗa za a nemi maka. Aburi ya ce. A'a. Ya haka ma ya ishe. A'a ba za a yi haka ba to shikenan idan baka so a samu maka wani abu ne to ga nawa sha. Gaskiya dai na yadda kyakkyawar ɗabi'a ya fi kyawun fuska ko kuma kyawun sura. Hajiya me ya faru? Na ƙura maka ido ne ina so in gane me 'yan mata suke gani a gurin ka suke banka da sharri. Amma sai yanzu na fuskanci ba komai suke gani ba, face kyawun ɗabi'a. Hajiya kenan. Allah dai ya sa na cika alƙawari. Ka cika alƙawari. Kuma na ji daɗi sosai. Amma dai idan ba za ka damu ba ina so kamar wata alfarma guda ɗaya. Hajiya aikin fi ƙarfin komai a rayuwata. Kina da matuƙar muhimmanci a gurina. Kawai ki faɗa abin da kike so. Ina son ka. Hajiya kenan. Wannan ba matsala ba ne. Amma ina so ki dan bani dama zan yi shawara. Kamar baka fahimce ni ba ko? Hajiya na fahimce ki. Kin san al'amuran soyayya dole sai kan mutum ya dan yi shawara musamman ma da irin. To idan baka fahimce ni ba zan fahimtar da kai. Baba soyayya mai ɗaurewa nake so mi da kai ba. Saboda na san kana da wasu 'yan mata. Ba na so na shiga haƙƙinka. Mene? Ka tashi mu shiga ɗaki. Idan baka shiga, zan fahimtar da kai komai. Malam Ibrahim kenan. Ko ka manta a gidan 'yan sanda kake? Tun san da ka shigo gidan nan, gitsin gidan na abu da yake. Ni 'yar sanda ce. Duk abin da na faɗa akan ka ya zo kuma ni mace ce zan iya cewa ka zo ne don ka min fyaɗe kuma hankali zai ɗauka saboda ni mace ce duk abin da na faɗa ya zo zaɓi ya rage naka ko ka amince ko kuma gidan yari. Malam Ibrahim kenan kana mantawa a wani gida kake ko? Dubo wayarka ba network. Ka amince? A'a. Ka zaɓi gidan yari kenan?
To shikenan. Ni idan ba za ka shiga ba, nan ma ya mun it's okay. Zauna a nan. Dan ke daɗe Hajiya Halima. Kin tabbatar kin kulla ko ina da ko ina kuwa? Dan ni ina jin a jikina ne. Kamar ana kallon. Na kulla ko ina da ko ina. Akwai kofa ɗaya da ta rage wacce baki kulle. Wannan kuwa ce kofa ce haka. Idan har kin tabbatar kin kulla ko ina da ko ina, ni kuma na miki alƙawarin zan miki duk abin da kike so. Na kulla ko ina da ko ina. Akwai kofa ɗaya. Wannan wace kofa ce haka? Ta ce kofar Allah. Hajiya kenan. Kina da matuƙar muhimmanci a rayuwata. Hatta mutane ma suna yabanki. Hatta abokina Umar yana kwaɗayin ina ma zaki amince ki aure ni. Ashe dukkan waɗannan mutanen sun cancanci haka aurenki. Hajiya, ni da ke muna jin daɗin kasuwanci da juna. Idan har kika yi mun haka, kina ganin zamantakewar mu za ta ɗore? Hello. Okay, to shikenan gane nan zuwa, gane nan zuwa. You are very smart. Wato har ka canza kaya ko? Dama ban da waya. Wani wayan nan, you are very stupid. Dole sa. Ƙarya kake yi. Matsoracin banza idan kai namiji ne ba matsoraci ba fitowa yayi kamata ka tinkare ni. Ka tinkare mu idan kai namiji ne, kai ba iska bane, ƙarya kake yi.